ai sanin hankali yasa nake tambayar ki me ka kina kenan kana nufin kai ma ka yarda da abin da aka ce ka aikata sauwa ne in ja muku kuma halakar take tsakanin ɗana da ɗiyarki babu ita. Dan kin hana ni auren ɗanki ba shi zai hana ni cika muradina akan shi ba. Ke, me tsakaninki da wannan? wallahi ko na rasa Salima ba zan ame ki ba Birga! A shigo min da yaron nan. Yaya Umma, ka zo a kan lokaci. Da ba ku zo ba, ba mu san ba rayuwarmu ya za ta kasance ba. Gashi kuwa daga magana sai ta wani da faɗa. ko kaɗan wannan na yi kuskure mu haɗa soyayya kamar yadda na gaya ma a baya ya kamata mu ƙara zurfin bincike Ki duba ki gani da suke da yarinyar nan, da maka 'yan uwa, kuma haka ya zo ya faru, sai mata wannan cin amana. Kina nufin